shamsiyya and the bit. Dawo gida don Allah, dawo gida masoyi. Ban kwana zanyo ni gare kya bar sona. A yau za na tafi in dare kuwa zan dawo. Abinci na ma ba ni so kai min nisa. Idan har ka tafi ka sani za na yi kuka. Komai in zan sayi ba yakan zama domin ke. Akan ne ya saka na je sanarwa gida sai ke. An yarjan za a bani ke amma da akwai sake. An ce mini in kai kuɗi ko kuma in sha marke. Akwai wani attajiri shi ma ya ce sai ke. Ya zama dole na bar gida na nemi kuɗin aure. Idan ka tafi sai bai dawa ne zan zauna. Na saba in zo gefe na daman ka in zauna. Masoyi kai ne kake cire ni cikin rana. Idan zan tafiya kai ne kake rike hannuna. Tun ina yar karama kai ne ka nuna mini kauna. To da kai na saba a yau kace za kai nisa. Nisa. To idan na zauna waye zai bani kuɗin aure. Idan har ban kai bakin ga dole a sa gyaure. Ni ko ban iya rayuwa idan ba ma tare. Sabo in ya kai agun rabo sai an daure. Ki bar kuka dan Allah hawayen ki share. Ki kula min da kanki yar uwa sai na dawo. Sai na dawo. Ni fa bani so kai min nisa. Batun tafiyar nan kace kana yi mini wasa. An gona daure kawai kace mini ka fasa. Dan Allah ban jakar haba abban Musa. Ka duba roƙon ka ne gwiwaye na kasa. Kuɗin aure karka dama Allah zai kawo. Allah zai kawo. Ki bar ni kawai zan tafi na nemi kuɗin aure. To ka nema mana in ka tashi Allah zai kawo. To ai neman zan tafi kike ta min ɗaure. To ai ko baka bar gari ba Allah zai kawo. Idan har ban san rasa ki to sai na haure. To sai ya ni matafi dole ne sai na bi ka. Sai na bi ka. Ka kula min da kanka kar da 'yan mata su ganka. Ki ma ki kula min kar samarin ga su ganki. A rara korawa duk macen da ta kalle ka. Idan wani zai zo gare ki taka masa birki. Ko da za a yi shekara dubu za na jira ka. Alkawar na damke shi ban ganin wata tamkar ki. Tamkar ki. Is us on the mix.